san Annabi Muhammadu, ya sarkin nan da yau ƙasa, ya kaki sama ka ne yau bisa. A yau ma a gaban ka na durƙusa zan waƙe Annabi Muhammadu. Salati Allah ga yau daɗi gumayi da Amadi. Allah tsare mun mujaddadi mai shirafa mai san mujaddadu. Mu zube kas kuma ga Fadima. Assalamu ala ta zaman sama mai matsayin nan da ya girmama ummadan kyagare ni zudu. Ya maula Ali na soka da gaske ni ban da tamkar ka, ina a cikin masoyan kan rike ni imamu kar na gudu. Alhassan da Husaini sirri ne da sun soka, kai rahimin ne shi almu sun ubana ne daga yakinsa dan asara ne. Assalamun ala Rasulallah, ina son ka ya fi bala dan Allah ka sa na zo raula in gashe ka a daɗa gudu. Mai matsayin da baya shi kudura ko waye kai yayi ma tazara, a kaunar ta sanayi muku tazara har abada adi Muhammadu. Da na bi alina Fadima na ba san har Husaini ma shi ne wai suke ta tantama anyani na so Muhammadu. Duk wani mai san Fadima ko Ali ko Husaini ma tabbas kafin ya san su ma sai da ya rike Annabi Muhammadu. Da su ne zan zaga duniya da san su na gagar makiya. Ayan Annabi ku da ba a lafiya a kansu san bani yin gudu. Ya mai martaba a gaishe ka, Allah ne yake ta kishin ka, yake ta faɗin ina son ka, rabbi kenan bare fani abdu. Kula ni da ganga ya abba kai ne me yi mun ba wai ne ba, in ba kai ba abin duba Rasulullah ki gudu sa gudu. Abban Fadima Nabiyullah manzon Allah ya Rasulullah, imami na sandi sai fula ka kula ni ka ƙara ban mudu. Kowa ya gari ba ka burge ni in ba ka san sa abula sani da san ka zan rayu duk tsanani manzon Allah abdu dan abdu. Na naji an ce Rasulallah, ido na ya ta zubar kwalla, raina ya yi fari fata swalla don sabar san sa abin ƙauna. Ya kai ɗan uwa ga kawo masa da halinsa kansu ba wasa, komai wa alaƙa damƙe sa a kan sansa nan zamo ki gudu. Zan rayu da sansa har abada ko na mutu dai kumin shaida, fadar maki ku dinga faɗa cewa ni na so Muhammadu. Kuna dai gani ina raye jina na gai a gawaye, dare na yaƙi ya mawaye har yanzu ban ga abin so ba. Ya Annabi ni ina son ka, ina son na kalli fuskar ka, ka nuna ganka don son ka da faɗin mazara na roƙa. Ina yin alfahari sosai domin san sa ya bi duk rasai na jiki da hanta har kasai, na gode wa Rabbu sarkin du. Ya ku al'umma ina ta kira ku so annabin ku so Zahra, ku so Allah Hassan Hussein Haidara shine tsirin Isa har Adamu. Wata rana za mu zamba mu mazan Allah, to ka damƙe mu muna son ka har cikin ramu, razai waɗa haka tseren mu. Anan ne zan dasa ayata manzon Allah, to ka karɓata in ka so ɗaukaka muryata, akasin hakan ina tuba. Kayanin gaida ummata na Khadija ya uwar bauta, assalamu alaiki hujjata da sanki ba za na ƙone ba. Ya Abu Dalib ina son ka, ina son dukkan iyalinka, wallahi wallahi duk sarka iyalan Annabi zan shela.
Fadar ma'aiki na Fadima ni ne dai na zana waƙar ma da ikon rabbi na raira masu ya ta zamsilar yidu. Da ƙarshe yara da manya dai kwankama iyalin rasulun dai baran ni ba don ilawun dai kula as'alukum kutuba. Ina san Annabi Muhammadu, ina san Annabi Muhammadu.